dan Allah ka taimaka ka yaƙuri alhaji in na wannan ban sai inda zan je ba wallahi alhaji da nake maka galadima baka ji wallahi alhaji wa'azi nake mata wa'azi kake mata shine hadda nabka hadda zabga mun naushi alhaji ni na sa wanda ba ya so mata wa'azi ne zo wallahi amma alhaji ban sake bane ka taimaka ma alhaji a'a ai karshen cika tik alhaji ka karbu ne komai ya riga zo karshe kaga kai na farko na hakura kai na biyu na hakura amma wannan na ukun ba za hakura ba alhaji ka taimaka mun wallahi wa'azi nake mata wa'azi nake mata zo mu je shigo mana kai ba ka ji alat ni ba na ga alat what alhaji na ce maka wuce ka taimake ni alhaji ai ba za ka wuce ba alhaji to ina zuwa alhaji ni ba kai kada nake da shi a garin na alhaji ka taimaka ma alhaji Ni kuma? Eh. Me ya faru? Ya ji kudin nan da na baki da zan. Sai na hau babur. Eh. Wadan wannan canji. Canji? Eh. Zuwa da dawowa? Zuwa dawowa? Eh. Duk ke kin kashe? Eh mana. Ya kare. Kin kashe dubu ɗaya? Eh. Eh. Baran kwada zaki san ya kare. Ai Allah ni ko wallahi a garin nan sai na hauka ce ni in dai zan samu kuɗi akwai ina je na nemo kuɗi kuma wallahi yanzu amma haka da man birni take haka birni yake wallahi ko ina na nemo kuɗi kuma sai ne kuɗi danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu